kullum ka sa dimension din waɗannan quantity din a ranka. Dimension din waɗannan quantity, length dimension din shi is equal to capital L, dimension na mass is equal to capital letter M, sannan dimension na me na time is equal to capital letter T. So waɗannan dimension din guda uku ya kamata mutum ya san su, saboda in bai rike su ba ba zai iya warware dimension na kowane physical quantity ba. Na density, so farko za mu fara da definition. Definition menene density? Density daidai yake da mass per unit volume. Saboda haka muna son mu nemo dimension density sai mun san me dimension na mass da kuma dimension na volume. So menene dimension na mass? Dimension na mass yana cikin waɗannan, sai mu ce dimension na mass shine me? Shine capital letter M. So menene dimension na me? Na volume. Dimension na volume wanda muka bidiyo a baya za su ga dimension na volume shine L power 3, shine L cube ko kuma cubic L. Saboda haka tunda mun san dimension na volume mun san dimension na mass, saboda haka yanzu za mu haɗe su kamar yadda suka zo a nan, sai ya ba mu dimension na density. Saboda haka dimension na density zai zama, mun ce density daidai yake da mass over volume, a madadin mass sai mu sa M a matsayin dimension din shi over volume sai mu sa L cube. So dimension na density daidai yake da M over L cube ko kuma M fa L fa cube, ML fa cube, haka kenan ML fa cube. Yawwa, so wannan shine dimension na me? Na density. Like and follow us for more.